Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Labaru da ɗumi su. Wata 'yar Najeriya wadda ta fice a kafafen sada zumunta kuma ƙwararriya a wurin koyar da rayuwa ta yi wani abin da ba a taɓa gani ba. Ƙwararriyar mai koyar da rayuwa ta yi bikin mutuwar aurenta ne cikin ƙasaita. Ta yi gagarumar liyafa yayin da take murnar samun 'yanci tare da abokanta da kuma wasu masu taya fatan alkhairi. Daga cikin bayanan jarumar ta ba da wasu kantakarin hujjoji inda take bayani da kan cewa mutane biyu kan kulla aure da fatan alkhairi, amma rayuwa kan iya sauya abubuwa zuwa hanyar da ba a yi tsammani ba. Wannan shine lamarin watakila? To, ba mu sani ba. Ƙwararriyar mai koyar da rayuwar kuma ba kowa bace, ita ce Ike Bello. A kwanan nan ne ta bayyana da hakan. A kwanan nan ta bar ɗimbin abin mamaki ga shafukan sada zumunta wa 'yan Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wannan jarumar ta yi bayanai masu ɗimbin yawa da nauyi inda take nuna jin daɗinta sosai sakamakon rabuwa da mijinta. A gurin bikin an cashe sosai, an watsake, an yi hotuna da kek kai babu ɗaya babu. A cewarta, mutuwar aurenta dai da bikin 'yanci ya kasance abin birgewa a cikin kalmominta ta abin ya ƙayatar. Bello ta shirya bikin kamar wani sabon bikin aure. Ta canza kayanta har ma ta bayyana cewa zaɓin kayanta da saka zaɓin wata jaruman Nollywood ce, Tonto Dike. Duk da dai ta ƙi bayyana ainihin abin da ya kashe mata aure, amma daga cikin bayananta ta bayyanar da cewa ta rabu da mai yada jita-jita da kuma tsallakewa zamantakewar guba. To Allah ya sauwaka. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine irin yanayin yadda aka kawata wurin, hotunan da dai sauransu. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri.